Nigeria People's Party, NNPP. God bless Gombe State. God bless the Federal Republic of Nigeria. Thank you. To a take a check, we were online, then we come up with a map. About one day, the Billiri, at King Chiamomin of Guma, at she a gave an she Chiaman Nigeria, and a little local government to she and Ambrose Marum Ismail, the Shikuma, Sugaman Tawaga, Dango Gourmet, she come a Muga out of the Kumadukan Jama Maso in Jabia. Not Gashim, not for moment of Fatam, Vegeta Lash, Ivan Kazumi. To attack a Chiamuzoni. Nuna rashin jin daɗin mu da abubuwa da suke wakana a jami'ar NNPP ta kayan daɗi a karamar hukumar Billiri local government ba ma yi ba mu yadda ba shi acting chairman kamar da kuji na faɗi mutum ne wanda ya je ya samu waɗansu wanda suka yi mu'awara a wasu jam'iyyun da aka koro su saboda alliance sunan shi honorable Rambi Ibrahim Ayala shi ne shugaban jam'iyya ta jiha Meriko acting chairman kenan to Meriko sai idan shugabannin jam'iyya suka samu kashi biyu zuwa uku suka tura zuwa uwar jam'iyya a ƙasa ko uwar jam'iyya ta rantaba ta yadda sannan a cire mutum a jam'iyya ma'ana mutane ba su iya cire mutum a jam'iyya memba ma balanta chairman so abin da suka yi sun ce wasu cire shi sun sa wani mai suna honorable Ina dan kuka bade shi to su abin da tura suke ce sun violating constitutional jam'iyya ba su yi adalci ba shine muka kira wannan press conference gaya ma jihar Gombe, gaya ma jama'a mu goya bayan mu, gaya ma Najeriya cewa abubuwan da suka yi ba ma yi kuma mu goya bayan ba saboda ko ina muka je mu mutaka gaskiya. So muna so mu jawo hankalin mutane mu ce mu ne NNPP su sun shigo ne daga baya. Wannan gidan mu ce mu muka san me ne matsalar gidan mu saboda haka ba za mu yarda su zo su yi mana abin da suke na saurayi su kai muna ji ma mu gano a gefe. Suna so ne su yi ciniki su sai da jam'iyyar ba wasu jam'iyyu. To mu ba mu yarda ba kuma muna kira Mashin Malibin tafiya, Senator Dr. Alhaji Rami Musa Kwankwaso, da yana da masoya a Gombe, yana da masoya a Billiri, yana da masoya a Balanga, yana da masoya a Shangon, yana da masoya a Kaltungo, yana da masoya a Dukku, ya mantu da yabo da duk wannan ƙananan hukumai 11. Muna bayansa 100% kuma ba za mu yadda wasu siraru su zo suna mana maganganu wanda baya kama hankali ba. Shi ne dalilin wannan press conference, mu jawo da hankalin mutane mu ne NNPP, kuma muna nan a NNPP ba inda za mu je ba gudu bata da baya abubuwan da suka yi kamar da farin fari da bi tsarin jam'iyya ba kuma ba mai dade shi ba kuma ba mai dade shi ba idan nace NNPP zai ce adalci da walwala NNPP adalci da walwala tunda ba za su yi adalci da walwala ba ba ma yi mun gode